Njenje to Nigeria. Gombe, are you happy? Gombe, are you happy? If you're a student, do you want to cast your vote? Yesterday, there was a publication that over 3.5 million students will not vote. We are saying no to that. Nigerian students must cast their vote. Nigerian students must cast their. Nigerian students must cast their. Nigerian students must cast their. We are calling on federal government to be fair to Nigeria for once. Let them be fair to Nigerian youth for once. Let them allow Nigerian students to go home and cast their vote. If also we spent 8 months in pursuing their right, they should Nigerian students 2 weeks to go home and cast their vote. Nigerian youth, 2023 is not about tribe. It's not about religion. It's not about anybody. It's about competence. It's about capacity. It's about a man that has the heart of leadership in him. Not a man that is coming to steal our money. Not people that will come and share our resources among their friends. Obi is the only candidate that is qualified, that is having all the qualification that is required for 2023 general election. On 25th day of February, we are going to do one simple thing. If you have PDC, let me see your hand up. If you have your PDC, let me see your hand up. What we are going to do is simple. That day, you are going to look at the developer. First of all, before I say it, can I ask you a question? Can I ask the question? If you need school fees, who will you go to? No, you're not answering. If you need school fees, who will you go to? I didn't hear you. If you need school fees, who will you go to? Is it not Papa? If you are sick and they need to take care of you, who takes care of you? Who? I didn't hear you. Who? Is it not Mama? If Papa and Mama they old, who they take care of them? Who they take care of them? What if the logo of Labour Party? What if the logo of Labour Party? Monkey get friend, big friend, umbrella get friend, Papa get friend, Mama get friend, Pikin get friend. We have been trusting on inanimate objects. We have been trusting in umbrella. Nigeria has been trusting in broom. This is look at the confusion that broom has brought to Nigeria. 25th February. Let us put our trust in man. Let us put it in Papa, Mama, Pikin. Let us put it where? If they give you their money, collect the money from them. Is it not our money? Is it not our money? Don't be our money. Collect them, put them for back pocket. Take a majestic walk and put this finger where there is Papa, Mama, Pikin. What did I say? Put this finger where there is Papa, Mama, Pikin. If you put where there is Papa, Mama, Pikin, you have voted Peter Obi and Datti Ahmed. Number 1, you have voted for competence. Number 2, you will not for people that will be spending our money in London hospital. Do you want your president to always travel to London for medical checkup? Do you want a president that every week is in London for medical checkup? Do you want a president that will sell up all Nigerian assets?
They asked how will you get the money? Do you know what he said? That he will sell NNPC, sell Warri Wharf, sell Warri Refinery. Is that what we are coming to do? We need a man that knows how to create wealth. A man that is tested and trusted. A man that did it in unprecedented. The only man that ENDSears have making. I didn't see anything. Yeah. ENDSears opened his door, went to his house, went to his car, went everywhere. They didn't see anything. Who is that man? Who is that man? Who is that man? Yes. If you know and you believe that on 25th day of February, we are returning Peter Obi and Datti Baba as president and vice president of Nigeria, let me see you make some noise. It seems you're not sure. It seems you're not sure. You know, DJ will play that song. APC bye-bye, PDP bye-bye, Labour Party, Labour Party, Labour Party, Labour Party. No to the world. They told us that there's no money to pay salaries. But monkey they go farm, they go steal money. Is it not in this country? Is it not in this country? Now they go swallow money. But they don't pay our policemen and women. They don't pay gratuity. They don't pay pension. Enough is all. Enough is all. Enough is all. They should allow Nigerian youth to enjoy themselves. They should allow Nigerian youth to enjoy themselves. Allow me to enjoy myself. Allow me to enjoy myself. No, Great Nigeria people! Great Nigeria people! Do you want to see Obi? Do you want to see Obi? Okay, he's on his way right now. Right now. But before he comes, we need to see you enjoying yourself. Mr. DJ, you have the floor for the moment, just 2 seconds.
Yawa! DJ na gode. Laba ma DJ mana da Allah ya dan sa mana kiɗi ko ba ka ba? Yawa! Amma yanzu, at this juncture, I'd like to bring a man up here that I respect. A man that is a father to the Labour Party in Gombe State. Gombe! Let us receive the chairman of Labour Party in Gombe, Alhaji Sani Abubakar Abdulsalam. Labour Party, whatever. Labour Party, Nigeria, Gombe ta kudu, Gombe ta arewa, Gombe ta tsakiya, Labour Party, jama'ar Gombe, salamu alaikum. A yau dai rana ce ta tarihi wanda ba ta misaltuwa a jihar Gombe, wanda mai girma shugaban ƙasa 2023 insha Allah zai halarci jihar Gombe. Mai girma Peter Obi. Jama'ar Gombe, ina muku albishir da cewa mai girma Peter Obi shine ɗan takarar da zai zaɓe mu 2023 insha Allah. Jama'a ba gudu ba ja da baya. Duk wanda zai ce muku wai Peter Obi ba shi zai taimaki Najeriya ba ƙarya yake yi. Duk wanda zai ce muku jam'iyyar Labour ba ita bane jam'iyyar ta ce Najeriya to ƙarya yake yi. Domin jam'iyyar Labour ita ce jam'iyyar da ta damu da ɗan adam a Najeriya fiye da kuma jam'iyya. Wasu jam'iyya za ku ga sun sa logon su tsintsiya, wayan sun sa logon su lema, wayan sun sa logon su kayan daɗi. Mu kuma sai muka sa ɗan adam. A kowane gida akwai logon jam'iyyar Labour Party. Akwai baba, akwai mama, akwai ɗa. Duk gidan da babu party ba gida bane. Duk gidan da babu jam'iyyar Labour Party ba gida bane, gida bai cika. Sai Labour Party ta shi gidanka, sannan gidanka ke zama gida. Gidan da babu uwa gida ne. Gidan da babu uba gida ne. Gidan da babu yaya gida ne. To jam'iyyar Labour Party take da yaya, da uwa, da uba, baba, mama, tufin. Labour Party. Jama'a mu zabi Labour Party. Domin mu ceto Najeriya cikin halin da take ciki. Jama'a idan kuka duba logon Labour Party, logo ne wanda yake kama da halin da Najeriya take ciki. Za ku ga akwai hoton wata tsohuwa. Tsohuwar nan ta yi kama da bayarbiya. To Yarbawa sun yi mulki sun gaji sun tsufa, yanzu mulki ba nasu bane. Idan kuka duba akwai Hausawa namu wanda ni ma Bahaushe ne. Za ku ga Bahaushe shi ma dattijo ne. Mun yi mulki mun gaji. Da kuma sai aka saka ɗansu a gaba. Ɗansu nan shi ne Ibo Man Peter Obi. Peter Obi shi ne ya dace ga Najeriya. Jama'a kar mu yi ƙasa a gwiwa. Kar kuɗi ya ruɗe mu. Kar wani ya ruɗe mu da kuɗi. Ranar zaɓe kar wani bar gyangyaɗi. Mu fito mu zaɓi Peter Obi. Mu fito mu zaɓi Captain Amuga. Mu fito mu zaɓi dukkanin ƴan takararmu a jihar Gombe baki ɗaya. Labour Party ko whatever. Jama'ar Gombe, Peter Obi ya mana wasu manyan alƙawura a jihar Gombe.
wanda idan Peter Obi ya ci shugabancin ƙasa akwai ayyuka na musamman wanda jihar Gombe alƙawari wanda ko ba wata jiha wanda ta samu wannan fiye da jihar Gombe. Sannan ko da a cikin jam'iyyar Labour Party ba wata jam'iyya wanda take da shugabanni wanda take da gata da aka mata a jam'iyyar Labour Party kamar jihar Gombe. Idan muka duba akwai woman leader ta jam'iyyar Labour Party ta jihar Gombe, ta jam'iyyar Labour Party ta Najeriya, ƴar jihar Gombe ne, Dudu Manuga, ko ya san ta jihar Gombe, ta ce mulla ta jihar Gombe, ta Labour Party a Najeriya, ƴar jihar Gombe ne. Idan muka duba akwai Deputy National Secretary Alhaji Sale Lawan, ɗan jihar Gombe ne, yana da a jam'iyyar Labour Party. Idan kuka duba ni kaina Alhaji Sani Abdulsalam ciyaman Labour Party ni na shugaban ciyamomin jam'iyyar Labour Party na Najeriya gaba daya. Saboda haka ba wata jihar take wannan gata kamar Labour Party na Najeriya. Saboda haka ya kamata mu nuna goyon baya, mu ba wa jam'iyyar Labour Party goyon baya domin za mu samu ɗaukaka yadda kowace jiha a Najeriya. Labour Party saboda haka al'ummar jihar Gombe don Allah mu ba wa jam'iyyar Labour goyon baya. Mu zabi Peter Obi ranar zaɓe mu fito 100%, mu ba wa Peter Obi kurutu. Kar wani zai ce mana wai wannan Kirista ne, wannan Musulmi ne, dukkan mu 'yan Najeriya ne. Duka Allah ne halicce mu. Idan Allah yana so duka 'yan Najeriya za su zama Kiristoci. Idan Allah yana so duka 'yan Najeriya za su zama Musulmai. Sai Allah ya yi mu da bambancin addini, da bambancin yare, da bambancin fata, wani baki, wani bature, wani kwaja, kowa da irin da fatan Allah ya yi shi. Saboda haka Allah ya yi mu zauna tare, mu rike juna amana, mu zauna tare da mutane, mu tausaya wa junanmu. Wannan shi ne abin da zai samu sakamako a wurin Allah. Saboda haka kar wani ya yaudare ku ya ce shi Fulatani ne, ko shi Bahaushe ne, ko shi Bayarbe ne, ko wancan Inyamuri ne, Najeriya adalci muke so. Haka. Bayarbe yana sayan kayan tsada a kasuwa, Inyamuri yana sayan kayan da tsada a kasuwa, Bahaushe yana sayan kayan da tsada a kasuwa, duk da muke shan wahalar nan kowa ya sani. A duk duniya ba ƙasar da Allah mata arziki irin Najeriya. Lokacin da na yi tafiya a 2025 ina ƙasar Dubai, wani mutumin China yake gaya mu ba ƙasar da tafi Najeriya arziki. Sai da zan da baki ina mamaki. Jama'a kun san ba da mamaki? A ce Najeriya ta fi ko'ina arziki. Sai nake tambayarsa. Ya ce a Najeriya ina ne ta fi ko'ina talauci a gani, ya nake jihar Zamfara. Ya ce jihar Zamfara 65% na jihar Zamfara kwallon ƙasa. Wannan kwallon kuma na kai ya rike Najeriya. Amma Najeriya muna wahala saboda rashin shugabanni na gari. Za mu zai ci da wahala 'yan Najeriya ko za mu da shugabanni na gari. Idan ka je Borno akwai ma'adanai kala-kala, a Gombe akwai ma'adanai kala-kala. Abin da muka rasa a Najeriya shi ne shugabanci. Don haka mu dage mu zaɓi shugabanni na gari wanda za su taimake mu, wanda za su tsamo macin halin da muke ciki. Najeriya, Allah ba mu sa'a. Amen. Ciyaman ya yi bayani ko bai yi ba? Haji Tanko, ka ji abin da shi ce? Ina son yin bikin English ne domin akwai mutanen da ba su ji ba. Allah kai. Allah ya gaskiya. Didn't get sense where this chairman get sense. This chairman get sense, so you know him talk? He talk say, imagine say all of us just be like me. You just see mad go everywhere. You correct like that? Say if you look everywhere, everybody not the same tribe, the same language, just they look the same. Even though first lady they fine, imagine say all of us just be first lady. Life not correct now. It may say something don't bend with that. He can't talk say now what make Nigeria people only a language cultivated this country. Because Nigeria will be Christian, will be Muslim, will be atheist,
we be pagan. Some of us they think free. Wetin God consign you, consign me. You see that thing? Now rice and beans and meat and come on, no mean they make food sweet. Now wetin make Nigeria sweet now? Because everything join. Fulani join. Dagi, Igbo, Yoruba, Tangale. Malaga, Fulani, everything. Now Tangale, Tangale, Tangale. If you hear the name, see as it's sweet. Tangale. Tangale makes some noise. You see what I'm saying? It makes sense. But before I do that in any story, he get one picking for this place. No, not for this. The picking name MK Gombe. I beg when I work MK Gombe. I beg you. MK Gombe, go show them. See here as it's ever. Gombaya! Gidana! Gombe gidane! Sai da mun zama ƙarya za mu gure a wannan filin. Saboda mu ne da baki muka fito gaba gadi. Ƙarya ta gure ashe azabun mu nan. Lokaci jam'iyyar mu ce a nan mu muke. Mu fita wa bidayi su bi da tiyo na san mu ɗauka. Obacu DJ.
Labour Party wallahi mu da ita har abada yanzu muka fara tafiyar Labour Party ko a ko ina muna nan. Labour Party! Kusan cewar ita jam'iyyar mu ta Labour Party ta damu da mutane ko kana da idanuwan ka ko baka da idanuwan ka kai mutum ne kuma mun mutunta hakan nan shi yasa akwai malam Umar Abubakar alhamdulillah ne baya ganin ku amma yana jin ku zai yi magana da ku zai ga hankalin ku wadin matafin mu wanda ba su gani ko da baiti ko kuma kuna ku to wannan taliki zai magana a gaban su dan ni dawo hankalin yan Najeriya da babu gwamnati da wanda yake da ido da wanda ba shi da ido da wanda yake da kafa wanda bai da kafa duk yan mutane da duka mu yan
bismillah kuma jama'a ku tafa. Jama'a assalamu alaikum. Sunana Malam Abu. Hakikanin gaskiya ina da shekara wajen har shekara 58 ina nuna daren su. Na yi manajan kasuwan Gombe wannan babban kasuwan Gombe wannan. Na yi aikin gwamnati har na yi ritaya. Waɗannan larurar ido ya samu ba wai na makance gaba ɗaya ba. Ina gani sai dai ba sosai ba. Kuma ina cikin state executive na Labour. Ina cikin state executive na Labour. Saboda haka na ce zan ɗauki wannan dama na toho ni da kuke gani na tsaya da gwamnan rayuwa na duka a Labour na ita. Rayuwa ta gaba ɗaya a Labour na ita. Na yi chairman na local government na Labour na Abu. Nolke na chairman na local government Labour na Abu. Na yi state chairman na Nolke. Na yi aikin Labour ba kaɗan ba. Wanda shi ke director ne a nan na kamfanin fitofi. Mun yi Labour. Mun yi aikin Labour. Sun shi sa Labour yana jimina. Saboda haka na fito nan gaya muku cewa babu wata jam'iyyar siyasa da take da manifesto mai kyau, take da manifestos masu kyau, take da constitution mai kyau, amma Labour Party. Ina son wanda bai taɓa ganin constitution manifesto na Labour Party ba. Labour Party ita ce party ɗaya tilo take bin haƙƙin talakawa, ƙungiyoyi marasa ƙarfi da su waɗanda suke buƙatar taimako, waɗanda suke tsayuwa tsakanin su a zaɓi. Saboda haka ina yi wa wani Labour farin ciki ba don komi ba sai musa Peter Obi ne kaɗai abubuwan Najeriya wanda suka yi. Ya gama aka ce za a ba shi pension da ya ce ya ba ya ce shi a ɗan wanda abin da samu. Shi ne kuma ya ce an mafi abin da ya samu. Baya son gratuity, baya son kuci. A bai wa marasa ƙarfi pension sa zai biya ma'aikata faɗa ya ce a ɗauki ma'aikata gratuity sa ya ce baya buƙata a yi wasu kaɗawa ya yi. Peter Obi ne so saboda haka ruwa na tsaya da yin jami'ai kuma gaba ɗaya kan cewa a rike neman fati. In Allah ya Obi zai dawo shugaban Najeriya a 2023. In Allah ya zai dawo shugaban Najeriya a 2023. Already akwai state goma sha shida wanda nasu ne ba wani abin da yake bukata wasan cikin a sauran state. A Gombe state muna yi mutu Obi admission cewa ba 25% 55%. Sai samu 55%. Dalilin Gombe dan hana mutanen Gombe dan hana dan hana da su san ne ta ce su san ne ke da kyau. Su san zafin kansu kowa ya ce abin da ya ji. Kowa ya ce abin da ya ji. Saboda da shi ta Obi daga muna rike son muna yara mun san irin mutuncin da Captain Amoge lokacin informal Bauchi State. Captain Amoge ne kawai ɗan majalisa guda wanda opposition ne lokacin amma komi za a samu Captain Amoge shi ne alfa. Yakan kawo bin wanda ya raya Gombe State
especially yankin Gombe akwai abubuwa da dama da shi ka fara muka yi saboda haka jajirtacce ne mutum ne wanda ke da aƙida wanda yake da ra'ayi ne na kwanciya wanda yake da manifestos masu kyau shi ya sa ya zaɓi Peter Obi don Peter Obi zai kawo abokin take saboda haka kamtin Amoga Allah ya taimaka da marasa Peter Obi da muke jira tabowansa Allah Ubangiji ya kawo shi lafiya da shi lafiya ba shi 2023 Assalamu alaikum. Welcome the national. Kai Gombe kun ci sa fa. Cewa mama Labour Party ita daga ayya. Kuma gashi murya da taniya Gombe gaskiya. Labour Party. Gombawa. Labour Party. Dama an ce mu ne ɗiban na yawa. Gombawa. Ba wannan ba. Da gaske ne. To gaskiya bari ga muku. Yau. Exactly wata ɗaya yau 25. Ranar zaɓe kuma 25. Wata ɗaya ina so ku nuna mana Najeriya cewa Gombawa su ne ɗiban fari. Wani ku su bayyana ku a matsayin ɗiban fari. Za mu yi kun shirya kun tabbata kun gaji. Waye
bai gaji ba. Gaji. Using an intermediary. Ana ganin shi. To ranar 25 ga watan Fabrairu. Ku zo mu nuna cewa akwai wani abu da ke hannunmu wanda ke da iko da kawo canji a Najeriya. Kusan wannan abun wani ɗan katin nan me suna shi? A ban ji da kyau ba. PD ko mene ne PD suna? Permanent voters card. Sunan shi a da ke. Wani da mu samu sunan shi. Sunan sabon wannan kati shi ne Peter's Victory Card. Kuma haka ba, za mu yi amfani da wannan kati mu haifar da sabuwar Najeriya inda akwai kulawa da akan abubuwan da suka shafi ilimi. In yara suka yi makaranta za su kare jami'a cikin shekara 4 ba 8 ba. Za a ce kare ne don Allah. Inda ba za mu zauna a kallon TV ko muna sakin da sai mu jindirin. Da mu da ganin wani ya san kuma sai bayan awa 24. Ba haka ba a gwan Najeriya ba. Peter Obi ya yi alƙawari zai ba da muhimmanci akan abin da ya shafi wuta. Zai ba da muhimmanci akan abin da ya shafi ilimi. Zai ba da muhimmanci akan abin da ya shafi tattalin arziki. Dole a dawo da darajar naira. Darajar naira mu tana da ƙarfi. Tana iya yin abubuwa. Yanzu sai ka shiga da 5,000 kasuwa ba ka san mai ka saya ba. Wanda idan ana canji na zuwa. Sabuwar Najeriya tana zuwa. Komi zai canza. Komi zai canza. Ina masu katin nan Peter's Victory Card. Su wane ne suka je suka ɗauki Victory Card ɗin nan? Kun shirya? Kun shirya? Rannan sai ɗan wanda ke mataimakin ɗan takara Sanata Datti Babu Ahmed. Sai ya ce shi yana so ya ɗore a kan maganar Peter's Victory Card. Ya ce ya zama a wurin shi the People's Victory Certificate. Kun san dama sai an yi jarabawa kamin a samu certificate. Amma wannan an ba mu certificate tun ba mu shiga jarabawa ba. To ranar 25 shi ne za mu je mu nuna ta jarabawa nan mun fi ƙarfinta. Ko ba mu fi ƙarfinta ba. Ko ba mu fi ƙarfin jarabawar ba. Za mu haye ko ba za mu haye ba. Za mu yi nasara ko ba za mu yi nasara ba. Za mu kawo canji ko ba za mu kawo canji ba. Mu shirya. Kada mu zo nan mu kaɗai. Mu samu makwabta, mu samu kowa da kowa. Mu yi musu bayani sabuwar Najeriya tana zuwa. Bari ga muku wani abu. Ina zaune can. Sai ina bibin wanda ke layin gaba gaba. Ina bibin layin gaba gaba. Tun da ni duk ranar da muke tafiya da Peter Obi tun da ya fara wannan rani. Ban taɓa ganin inda mata ke kutsowa gaba ba kaman ku. Gaskiya. Sai a ga matasa ne maza kawai a gaba. Amma nan ina ganin su mata, ina ganin su mama su anti su sista. Duk su ne ba. Gombawa! Gombawa! Ina nan ku ne ɗiban fadi a nan. Ku yi hakuri kare, ku yi hakuri. Ku yi hakuri. Mu masu ladabi ne. Na gode. Ina da hankali. Kun san mu ba mutane masu tashin hankali ba. Mu ba masu neman tsokana ba ne. Mu ba masu son wasifa ba ne. To yadda aka san mu hankalin a Labour Party, ina roƙon mu ci gaba da zaman ba masu son zama lafiya. Ku zama masu son mene zaman lafiya. In babu zaman lafiya babu ci gaba. In babu zaman lafiya, duk abubuwan da muke son mu gani sun canza ba za su yi ba. To mu zama masu zaman lafiya. Fada ba namu ba, tashin hankali ba namu ba, wani rikicin addini ba namu ba a Gombe. Kun mai da su baya yanzu.
Yawa, gode mama. Gombe State. Wasu wa ake kira Sadiq Kabila. Kusan da shi? Eh? Na shi. All right. Atu, Gombe State, Sadiq Kabila, as he does what he does best. The lyrics team, Sadiq Kabila. Come on now. Labour Party, Labour Party, forever. To iyayenmu maza da mata da suka zo taron nan, muna muku addu'a kamar yadda kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku gida lafiya. So nan kowa da ya zo nan ya zo ne da niyyar ceton Najeriya. Jama'a a gurguje za mu kira ɗan takararmu zai tsaya gwamna na Gombe State. So za mu kira Honorable Captain Amuga. Captain Amuga. Yana da tattalin gwamna na Gombe State. Hello, Labour Party. Labour Party. Forward ever. Sanu da hankuri saboda kuna da kishi. Ba kuna so a yi magani abin da muke ciki yanzu. Bana shekara 26 da aka creating Gombe State. Mun yi creating mun nemi Gombe State domin a yi maganin rashin aiki a cikin yara, a cikin matasa. Mun nemi a yi creating Gombe State bana shekara 26 domin a yi maganin rashin zaman lafiya. Mun nemi Gombe State bana shekara 26 domin a yi maganin fada tsakanin makiyaya da manoma. Mun nemi Gombe State domin tattalin arzikinmu ya girma sosai mu samu walwala a cikin matasa. Amma abin ya zama abin tausayi. Ga wahala, ga yunwa, ga gashe-gashe,
ga rashin aiki, makarantar ma babu. To, kai, bugu da ƙari ma bashi da aka wanda yake bin Gombe yanzu, haka ba wanda ya yi sai dauka. Ina faɗin wannan saboda ku matasa ba ku da future. Hello? Ku matasa ba ku da future. Mu da muke tsaye na mu yayin da kuka haife ku. Ba muna tsaye da mu tsarin mutakan muna ta magana gaban ku. A'a. Muna fama, muna neman a very great future for you. Kuna so, hello? Kuna so abin da muke ciki ya ci gaba? Kuna son abin da muke ciki ya ci gaba? Saboda haka, ku zabi wanda zai maku maganin nan. Najeriya sai, Gombe fa, to ku yi zaben nan ba don kuna taimaka ma fita Obi ko kuna taimaka ga fita mu ba. Yi wannan zaben domin a kawo cikakken sahihiyar canji a rayuwanku. Na gode, Allah taimakin. Gombe, make some noise! Make some noise for the gubernatorial candidate! Wait. You never seen this governor talk what I really like. And the right people, it makes sense. Eh? You get number? Which kind country where these old people want build, where they don't build, where us where they here want Japan? You know the meaning of Japan? When they be Japan for Hausa, eh? Good mama. Wannan country, wannan wadaka suka gina su babanmu. They built a place where terrorism and everything is taking place, and we don't want to. We know one day inside, all our mates don't escape. In fact, people they escape, enter the jails, escape, enter Benin Republic, escape, enter Cameroon. Eh? They don't build country where we escape from us. Flight mode. They could have not run, because hope don't come. Because hope don't. Eh? In the come, we don't there. It's already on his way. See, It's already on his way. you see this guy tiredness, eh? On election day, that's how we go there. When we vote, we go stay there until they count the vote, until the people transfer it, until we hear them, until we take our phone, catch them, until we share them on social media. Nobody go come tell us another story. So as we wait for our papa, we don't go tire. Now today when you want time, you never tire for this government when they here. How many years don't they? Now today I'm gonna kill you. Now today I'm gonna kill you. Me and VJ is the next tomorrow. So you know VJ? We for the next 32 days I'll be here. You VJ here? You VJ here? If you don't see the suffer where we don't take for how many years now? You don't be like say, I don't want to call your president name, but you don't be like say we don't take here for This particular kind of love, I him to be called organic love. Organic love. As he's coming now, he himself will appreciate the fact that you people waited for him. And then you see him, you go hear what he go talk. But before then, make we turn this small now. Make we turn this small. Twins fly face. Twins fly face. Are you here? I am calling the twin fly the face. What we see? Oh yeah, now twins fly face. Where you there? See these guys. Make some noise.
Twins president! What to the bishop? I can show you the Gombe State. It is a pleasure to the from Lagos City, representing up north ambassador. One love for Peter Obi, one love for Nigeria. Vote for integrity, vote for Peter Obi. One love Nigeria. I love you all. I love one love you. I can't wait. Good man, no get time for any problem. Good man, the claiming is not very good. Good man, no get beef with anybody. Good man, they doing things on the low. Obi the better than sacrifice. Open the cobra, some na python. We don't pray the keep your God. We are the something of the so what you want me to do? Who you follow na the competition? The followers not 1 million, but the voters is strong in the God. You cannot come right on. See us on the man's coming one by one. So good man no get beef with anybody. Good man want the best for the you. Good man just need the best. Good man just need the Good man need the best for God. Good man just good man don't get beef with anybody. Good man they doing things for you. Good man pray you got nothing to lose. Or if you go or you go in my room. Good man you go like a room. And it's when you talk I want to concern you. So what's it gonna be this one? Who's the one that's up with the shot? The last one the real. The voters are strong in the car. We cannot come back down. See us on the masses only one by one. You man don't get beat with anybody. We want the best for you. I don't need I don't need This is the time you need to wake up. Hypocrites. One of Nigeria, one of Africa. One for integrity, one for Peter Obi. For many years of tomorrow. Of this one, wake up. Wake up Nigeria. Be obedient. Let's be obedient. Not competition. Of the election. I tell you, play for the president. Of Ghana. I said, this is one. Yeah. I'm not going to play. Keep flyers on this one. God bless Nigeria. God bless Peter Obi. Obi Datti. Obi Datti. Obi Datti. One love, I love you. These guys are very too tight. They're too tight, I mean. Oh yeah, now, bro. Let's go. Everybody. Same Papa. Same Papa. How much? Well, I know the dinner. One day go. Same Papa. All right, take it up. Let's go. That way, let's go. Come to make some noise. There is one young guy that I want to bring up to tease you small. One fire branch, everywhere you go, obedient are too intelligent. I don't know why. They are too talented. You don't know what they do. They are too smart. They do it. Their eye don't shine. Their face they shine.
What did happen to your picture? Yeah, what did happen? When they do it, they're not a fear face, Abi. They're not a fear. They're not a do it, not a fear face. On election day, if person won't show you something, say no go vote. Nothing go happen. We will give them waiting. Make a hear and say, what about this side? What you not give them? What do? Dr. Mandela, where you there? I beg, don't give some people what for me now. Ladies and gentlemen, one of the youngest, intelligent, strong, everywhere thinking, Dr. Mandela! Of the greatest, Nigerian youth! Of the greatest, Gombe youth! Nigerian youths, we are here to witness the rebirth of a new Nigeria. The new Nigeria that you and I, the Nigerian masses, the citizens of Nigeria, have come together to say, for the first time in the history of Nigeria since 1960, we want to come together and produce a president that we can own. Never again are we going to sit back and allow all those leaders tell us who to vote. Today, Nigerian youths, Nigerian people, Nigerian masses, the sufferings in this country is too much. My brothers and sisters, you know how much suffering you're undergoing. Let me tell you something. Gone are the days when you will say you need money to cast your vote. Gone are the days when you say you need bag of rice, or you need tomato, or you need something from anybody to cast your vote. Today is the time you will stand up, stand strong, and cast your vote for nobody, for no money, but just because you want a leader who will serve you, and give you the best of all. Thank you very much. One more thing. Let me tell you one thing. Why we love Peter Obi is because Peter Obi not be thief. Peter Obi not be thief. Peter Obi not be thief. All of them when they come, and them be thief. The money when they carry for their pocket, our money when they thief. Peter Obi not thief for our money. They come to give us good governance. Give us new Nigeria. When a person like me and you will get mad. God bless you. Thank you. Ladies and gentlemen, why I call for the safety of this young man up there? Can you, all of us, please look at that stage there? Please, can you clap for that gentleman there? This is one of the organic clubs that we're seriously, we are calling for the safety of that young man that is up there. But while we support and appreciate you, please kindly come down. Please. There is no appreciation to that young man. Their obedience is no go to show their love. Please go. And the new Nigeria. If this guy can make it up there, a new Nigeria is possible. Yes. A new Nigeria is unstoppable. It doesn't matter what height. It doesn't matter how far. We will go to every length. Our PVC will go to any height. His body is PVC. Yes. His body is PVC. PVC. That PVC card. Yes. Peter's victory card. That's what he's holding there. Thank you. Wow. Thank you. Please kindly come down safely. Please. Wow. Come down. Oh boy. My brother, thank you. We don't see him come. Come down. Thank you. Big one. Come stage. Thank you. Come stage. Go to computer. Come this side. Let's clap for this guy. Let's clap for him. Thank you. Let's clap for him so he can start coming down. Come to the stage. We love you. We want to see you.
Go ahead, go do one side. Okay, too. Dawa ugari ya kusasoma damwa. Ngo gaya zo zaka zona ke hoto da shi. Kanuna mishi cewa because Gombe has shown exceptionality. That's right. Gombe, you are maybe with English. Gombe, you have shown exclusivity. Hey, Gombe, you have shown exclusivity. You see this guy, you want to get out my door. This PhD where I get now for Gombe, I want chopper. Gombe, when I get here, still love my bag. When I was here, Obi, try. Just one of this. If they come on here, yes. Once he come now, he just come straight front of you. You know, say, better soup, they say now waiting. Better thing, go. Better thing, go. Now, hard work go kill and not be so. Because we won't change this country. You didn't say, just, these people who don't steal our money since 1999. You didn't say they will just allow things just be like that. We have to pay a sacrifice. Even this waiting is part of it. Everything join. I ain't gonna come when you come down when I open gate and I make you come here. Because when this guy don't show today, we say, and as we take here, they wait for our God. He don't show, say, even the devil will stop Nigeria again. The devil will not stop us. You know, say before, when they talk something, they will talk, say, na devil. They say, why you steal money, you go say, na devil. The question I want to ask you, baby, say, I don't ever see the devil for UPA with Ghana must go, they put down. Not be human beings. You never see devil for CBN. They carry Ghana must go for what? You never see that for your house. Wake up, one Ghana must go money. Now for only this regime, now they see that thing. You never see. We carry money. Me, I never see you. Jam. Imagine. Hey, this is why we will never stop waiting. This is why we will never get tired. This is why the young people of this country, we will do everything in our power to stand, because everybody went there here, Peter Obi, and our Oga don't talk. Say you know they run for office, now we they run for office. Who they run for office? Who they run for office? See, for the first time, even if you get blind, you will not say all the Nyama leaders for this country, their road don't block. Everything don't stop for them. Because now, Nigerian people don't come out say they go fight the establishment. And the only way to defeat the establishment, and they're going to carry plus. They're going to carry Father Obi. They're going to carry and say, now he go to school. Now he will go use to take conquer these people who don't steal all our money. And you get one guy who don't say, all their children go there to buy, they other places, they America, they UK, they enjoy. But let me hear you get something. Let me hear you they suffer. Let me hear you they check. Let me hear you they say son. On the 25th of February, we go show them the way. We go show them. We go show them because we won't collect power back. Somebody say power. To collect power not be easy thing. But as we dey wait today, if the show say we get wetin English people they call resolve. We get the resolve to collect power back.
from these people. Who could have the chair for this year? Now this guy will try again. Real obedient. Some people. Ladies and gentlemen, I have it on confirmed authority that His Excellency Peter Gabriel Obi Datti are on the corner. So while you are waiting, everybody that is around there, please come up. His Excellency is about to enter the arena. But before he does that, we have Dr. Ibrahim Adamu, a contestant, ready to address you. Labour Party! Labour Party! Forever! Labour Party! Mama, Papa, Pikin. Na san kowa ya ɗan gaji. To a mana haƙuri. Da girma shugaban ƙasa mai jiran gado in Allah ya kai mu 29 ga watan 5 2023 zai karbi mulkin ƙasar nan. Idan ka ɗan samu su waƙa su tashi a nan kafin ya iso. Woman leader, wasu na jin yunwa. Kuna jin yunwa? To kowa zai ci abinci. Muna ƙara gode muku saboda haƙurin da kuka yi, kuka jira tun da sanyin safiya kuka zo wurin nan domin jiran mai girma shugaban ƙasa mai jiran gado a Peter Obi. Hakika ya ɗan samu wani uzuri ne na zuwa Maiduguri. Amma duk da haka mutanen Gombe suka tsaya suka ce suna jira sai ya iso domin su kai su sakonsa. To ina mai tabbatar muku da cewa an samu ɗan takarar da zai cire wa Najeriya kitse a wuta. Lokaci ya yi da za mu ga asalin canji da ake kira mai suna canji. Ba irin canjin da muka yi experience yanzu ba from top to bottom. Now we are going from bottom to top. God willing. Zan fara gaya mana me mai girma shugaban ƙasa ya ce. Muna tahowa sai ya ga wannan jejin daga Gombe zuwa airport. Sai ce wannan wurin kaɗai in aka bashi ya isa. Your Excellencies, can we
Welcome. Yes, His Excellency. Ladies and gentlemen, Can we? Nigeria, Gombe, receive the one and only, the people's head. Saboda alherin da kuke gani ke tafi ne. Saboda haka nake tambaya, wanda suke a daina kashe-kashe, ina wanda suka shirya a daina kashe-kashe a Najeriya. Ina wanda suka shirya a daina cutansu, wanda suka shirya a daina sace musu kudinsu. To albishirinku, na zo muku da gwani. Gwanin nan sunan shi Obi Datti. Duk Najeriya ba a taɓa yin gwamnati da ya shekara 8 bai ci bashin kwabo ba sai Peter Obi. Ba a taɓa samun shugaba da ya yi gwamnati na shekara 8 da ya tashi tafiya ya bar wa jihar shi naira biliyan 75 sai shugaba Peter Obi. Halin da muke ciki yau a Najeriya sai shugabannin da suka bambanta. Idan ana neman wanda siyasan su ya bambanta, an ga Peter Obi da ni mataimakin shi. Idan ana neman wanda suka bambanta, ku ga masu faɗan gaskiya. Mu ne za mu gan ku mu gaya muku ainihin abubuwan da muka yi da za ku gani. Ina mara tsoron Allah da ke tsaya a gaban ku su ce muku sun kawo tsaro a Najeriya. Sunan su PDAPC. Saboda rainin wayau za su tsaya a gaban ku su ce wai sun gyara tattalin arzikin Najeriya. Sunan su PDAPC. Don ɗan'uwa a gida kun hau kan titi. Me za ku fara gani? Manya-manyan hotuna. Wanda ya saci kuɗinku, ya sace muku tsaro, ya sace muku walwala da jin daɗi, ya sace muku ilimi da kiwon lafiya, ya ɗauki kuɗin da ya manna a hoto. Za ku zaɓe su? Lokacin da kuka ga wannan fastocin da wannan billboards ɗin, suna da ɓarayin Najeriya. Ina muku albishirin na zo muku da shugaba wanda ya taɓa yi an gani, wanda yana faɗan abin da zai iya, shi ya sa na tsaya da shi. Daga ran da kuka ji wannan kalman shugaban ƙasar Najeriya Peter Obi, daga wannan nan ranar an daina kashe katon bil'adama, an fara samun wadata a Najeriya. Daga ranar
da kuka ji wannan kalmar gaban ƙasar Najeriya ita mun dakatar da lalata tattalin arzikin Najeriya mun fara samar da gyaruwan arzikin Najeriya. Daga wannan ranar mun dakatar da sata da ɗebe arzikin talakawan Najeriya mun kuma kafa isar da ci ga jama'an Najeriya. Saboda haka ina kira da kyau ku ba mu ƙuri'a ku mana ruwan saman ƙuri'a ranar zaɓe. In Allah ya so ya yarda zaɓen da kamar an riga an ci shi. Kuma nasara na tare da mu masu gaskiya Labour Party Peter Obi da ni mataimakin shi. Kuma a ga irin samun ci gaban da za mu kawo a gare shi. Da wannan ina muku albishirin jama'a ga wanda zai fitar da mu daga halin da muke ciki a Najeriya, ma'ana shugaban ƙasar Najeriya Peter Obi. Labour Party! Labour Party! I'm so excited about our team. Here we have of us the vice presidential candidate, our own Professor Tommy, and we have Aisha Yusuf behind. My young people of Gombe, let me start by most sincerely apologizing for keeping you here late. I apologize. We went to Borno State because it is difficult for people to go to Borno State, but we said we will go there. When we got there, we had issues with our aircraft and we were delayed. So we apologize. It will not happen again. Thank you for your understanding. Labour Party! What the people of Gombe? All we want to do is simple. We want to build a new Nigeria. A Nigeria where every Nigerian will be happy. Yes, sir. Today, all you have in Nigeria is poverty, hunger, joblessness, kidnapping, insecurity, everything. Gombe, there used to be no farming. Today, Gombe is hungry. You have nobody supporting farming again. Nobody's giving you food again. You have been abandoned. All you hear now is poverty all over the place in Gombe. We in Labour Party, Datti and I, one simple thing. A is to secure and unite Nigeria. We want a united Nigeria. We want to secure and unite Nigeria. We want to remove Nigeria from consumption to production. Because we want you to have jobs. We want you to have a job. We want the youth to have something they are doing. We can no longer stay in a country where our youth are not doing anything. We want them to do something. Then we come to tell you to vote for them. I say we have no structure. Their soldiers have produced poverty. Their soldiers have produced criminality. People now live in fear in our country. We want that to reduce. We don't want you to reduce in fear. We want you to have jobs. This month's election. Election is just a month from today. 1 month from today. Do not vote for anybody because it's from the north. Don't vote for anybody because it's from the north or from ethnicity. When they say vote for them because they're from the north, tell them we are hot. Tell them we have no job. Tell them we have no school.
They're not secure. And another is in president. Is there anywhere another than vibrant Chiba? Chiba bread Chiba anywhere because of money now. Something for people in the south. Do not vote for them because of religion. No religion vibrant Chiba. Is there anywhere more than vibrant Chiba? Is there anywhere good than vibrant Chiba? Don't vote because of religion. Don't vote because it's their tongue. It's nobody's tongue. It's your tongue to take back Nigeria. It's your tongue to take back Nigeria. So don't vote for them because my tongue. Election this year is the election to start building a new Nigeria. And that new Nigeria can only come when you vote people who are competent. When you vote people who have character. When you have people who have compassion. They have people who have physical and mental energy to do the job. This is a job that requires, you can see the two of us here. You see our wives. No other combination in this. We want to build a new Nigeria. We want to build a new Nigeria. We thank you. You have voted for umbrella, elite, and you were suffering. You voted for broom. They sweep you into poverty. Now we want you to vote for human beings so that we can start building Nigeria. We want you to vote for Mama, Papa, Pikin. So we can start building a new Nigeria. We want you to vote for Mama, Papa, Pikin. Go and look for where they say LP. Saturday, what you see is LP. Go there, vote. Send us to the country. Gombe. We are saying we will not come from Abuja. We will come to Gombe. Empower farmers here so they can go back to farm. We will support them. Fertilizer price has gone up. No more farming, no more anything. That's what we want to change. We will come here to put women out of poverty. We were not going to stay in Abuja. No more government from Abuja. We will do it from here. That is what we are saying. Go down to every part of Gombe. Then these two people you are seeing are determined. There's no two other like us. We want to bring government nearer to the people. That's why we are doing what we are doing. That's why we are going everywhere. Even places presidential candidates have not got to. We are going there, making sure we see the people going from Borno South to Southern Kaduna, everywhere, trying to do what? To bring governance to the people. That is what it's supposed to be. Go out and vote for us. Go out and support us. We are the structure. You are our own structure. The structure is structure of stealing, structure of corruption. We want it their way. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. God bless us. Thank you. Because when we were doing it, we forgot we were rushing. Like you said, we are doing every possible. We are saying that we want a new system that works. So, as you are going to focus on the presidency, focus on having a gubernatorial candidate. Our own man, you know him. Thank you and God bless you. We have people who are contesting for Senate. You can see how long we use and everything. Thank you, and God bless you. Thank you very much. We the women in Nigeria
fuel, price increase, the culture of electricity, culture of poverty. That is the culture we want to throw away. Let them know that no Nigerian is more Nigerian than any Nigerian. We will stop the stealing and start the giving. Travel through the world because we need not to kill the rise of the man. That the country will continue winning. The change is in your hand. Get your PVC and let the march to the change. Record. Are you obedient? Are you obedient? Now my president, you be me. I want better tomorrow. Me no want to load, no. That the person will be me. If you want better tomorrow, no go vote to load, no. I am a let's go as you see me so at the front line, no. At the front line, no. Put it one mind, no, make we unite, oh, do the right thing, no. Do the right thing. Situation don't they get a CB. My brother, sister, get your BBC. Make we unite, make we vote you be. Now my president, you be. Me, I want better tomorrow. Me no want to load, no. Not the person will be. If you want better tomorrow, no go vote to load, no. If you know what to be, it means say you know what happen. Me I go what Obi, Peter Obi, say now you we want to. We want to. Now you we want to. What I want to do is to take Nigeria from consumption to production. Ana son ci gaban Najeriya a zaba Peter Obi. Fún ìlọsíwájú orílẹ̀-èdè Nàìjíríà, dìbò fún Pétérù Obi. Maka ọdịmma Naịjirịa, ka anyị tụnyere Peter Obi. Vote Peter Obi.